cewa Allah ya halicci duniya domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'a, wannan ba gaskiya bane ba. Tabbas ba gaskiya bane wannan ayyuka. Allah ya halicci duniya ne domin dukkanin bil'adama, sannan dan a bauta masa. Ya zo a sura ta 51 aya ta 56. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Kuma ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Haka Allah ba yake faɗa. Wannan aya tana nuni ne da haka. Sannan wasu suna cewa wai annabi ya san gaibu. A'a, annabi bai san gaibu ba. A idan musulunci da alkur'ani, Allah yana nuni da cewa Allah ne kadai yake da ilimin gaibu. Ya zo a suratul an'am aya ta 59. Ayar tana nuni da cewa duk abin da zai yi ko zai rayu ko zai mutu a lokacin Allah shi kadai yake da masaniya a kansa. Allah shi kadai yake da sani akan wannan abun. Sannan ya zo a suratul aljin aya ta 26. Allah shi kadai yake bawa kansa sani akan abin da yake boye. Wannan aya tana nuni ne akan haka. Ma'ana ayar shine abin da take nuni Allah bai bayyana abin da yake boye ga kowa ba. Kage nan mi a takeice kalmar gaba ɗaya ta kunshi cewa misali babu wanda ke da masanin gaibu sai Allah. Sannan wasu ana wannan ma ƙarya ana jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai an tarbi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kiɗa a lokacin da ya zo Madina. Kaga wannan ma hadisi ne na ƙarya, bai inganta ba. Sannan wasu suna faɗa suna cewa wai Annabi ya ce baccin asuba yana kawo talauci. Kaga wannan ma hadisi ne na ƙarya. Jama'a, hadisi ne wannan ma na ƙarya. Sai dai kawai karka shagala a wajen bauta, karka shagala a wajen ibada, karka zama raggo, kuma karka yi don a gai, karka yi don a faɗa, karka yi don wani ya gani, a'a, ka yi domin Allah da ikhlasi. Wannan shine bayanin a takaice. Jama'a, assalamu alaikum.